in ta mu ce ta zagayo magana dai dan birnin nan duk gari ya buɗe abu kin ga abin da nake gudu ko kin ga irin abin da nake gudu ko gashi nan magana duk ta buɗe gari dan birnin nan abu ki fita harkar dan birnin nan fa ki fita harkar dan birnin nan kan ki sa duniya a dinka zagina a ce na goyen maki baya fa fita harkar dan birnin nan abu ki fita harkar dan birnin nan gashi ne ita kanta makociyata ta goyi baya ta goyi baya na ki fita harkar dan birnin nan to ni da bani son abin da zai bata maki rai amma addu'a da zan maki Allah ka zaba mana abin da yafi alkhairi idan dan birnin ne yafi alkhairi Allah ka tabbata idan yaron nan yafi alkhairi Allah ka tabbatar mana da shi tashi ki je ki share man dani kuma wallahi ne dan birni nake kuma shi nake ka ji yarinyar zamani lafiya an lafiya kalau ya gida lafiya kalau ya sama mu kwa lafiya kalau alhamdulillah wallahi wala ayyuka ne suka muna yawa kin sa raka bini ko sai hankali ayyuka ne suka yawa shi yasa ban samu zuwa ba yanzu daga can birnin kake gaba da can birni nake ne ya su umma lafiya kalau kwa lafiya ya gida na kwa lafiya Allah lafiya kalau daman wata magana ne na zo da shi magana lafiya dai lafiya kiri fa akwai kira yawan dariya ko me ya faru to dama umma ce ta ce min ne ka umma kamar ya kine ba lafiya dai lafiya me ya faru to ba fahimci ne ma ba fa kamar ya dama ka turo ka zuwa ha ban da abin keke kuma ni da nake karatu yanzu in fito da magana aure a gidan ma ai na san fa gaskiya zai matuƙa wuya saboda gida su alhaji ba za su bani yin aure tun yanzu gaskiya kamar ya kuma kisa abin kamata haka ce in aure tun yanzu ina karatu kuma ga aure kuma kisan ba zai yi ba amma ai na gan ku a can birni wayansu suna haɗa karatu da aure za ka iya mana ki da abu da nake so da ke ni fa gaskiya ba za haɗa aure da karatu ba abu da nake so da ke idan har a raina yadda kike so mu kasance za mu yi amma fa ke ma kin san ba zan yi aure yanzu ba gaskiya saboda faraya a duniya a yadda nake yaro a ce na yi aure tun yanzu haka kuma kin san ba zai yi ba kamar ya kana yaro shine ka tafi kafafunka ka zo kofar gidan mu kace kana so na karke kuma kamar fa ba ki san me kike yi ba kenan sai idan mutum aure zai ne zai zo gidan sa yarinya mana dan gashi mutane da yawa na zuwa gidanmu amma saboda kai dukkan su na ƙi su ko mu din ma da muka tashi tare da shi duk na ƙi shi saboda kai yanzu kuma ka kawo magana cewa a'a ba aure bane da ya kawo ka gaskiya da zai yi ba saurara ki abu ne nake so da ke fahimta shi ya kamata ki san yanayin rayuwar mutanen gidi ba da yake da ya kamata ki san cewa a yanayin da nake son ki a rayuwa shi yasa na bar mutanen gidi na zo na kauye amma kuma ai zaki yi mamaki cewa ke ma kin san ba aure ki zai ba illa dai kawai zaki kama tunani a kai ba aure na za ka yi ba gaskiya ba aure ki zai ba illa dai kawai zan so mu soyayya da na zo sanar da ke cewa za a aure ki ne ba da kuma dai ke da a rayuwar ki amma gaskiya ba da shi ne a raina ba illa dai kawai kin dai san yanayin kuriya ya ne ki dai gane mana ba ke gani wallahi ka cuce ni saboda kai na bar kowa a ƙauyen saboda kai yanzu muka ce ba aure bane bai kawo ka in ba aure bane mutum me ya kawo ka waje na rayuwa kenan ki kwantar da hankali me na tare hankali zaki ce kamar ba ki saba zuwa ko a ina ba ban taba zuwa ko ina ba to shine zai saki tada jijiyoyin kanki haka sai ba zan tada jijiyoyi na ba to ki kwantar da hankalin kin ji ki hakuri ni gaskiya wani ba zancin ba da hakuri bane ba ni kawai na wade ka turo shine na riga na sa rai cewa zan je birni yanzu kuma ka ce min ba aure bane ba karatu ne kai yaro ne da aka ce min karatu ne zuwa birni idan zaki so zan je da ke amma fa gaskiya ba batun magana aure ba abu da zan so ki sani ina dai kawai za mu zama ne tare ki idan ka harke yadda aka yi zama ni gaskiya ban taɓa bin wani namiji ba ba wani waje ba kuma ba zai yi ba in dai ba ka turo ba an ɗaura mana aure ba kafin in bi ka ba sai dai fa ki haƙuri na san yau da gobe insha Allah za ki haƙuri kuma za ki zo gaskiya bai zai yi ba
ki haƙura na san za ki haƙura. Kin ji? Ni wallahi ka cuce ni. Ki daina magana Wallahi cutuwa. ka cuce. Ki daina magana cutuwa. Sai za ka ce mun in daina batun cewa ka cuce ni. Bai dace ki ce na cuce ki kai tsaye ba. Duk da ba abin da ya faru illa kawai na sani da ke magana aure ce ba zai yi tsakani da ke ba. To in ba batun aure bane ba to me kake so kenan? Ki da ki kwantar da hankalinki. Duk yadda nake nufi yau da gobe na san zaki fahimci abin da nake nufi. Saboda ki ba karamin yarinya ba ce. Bai yi ba. Ni kan ka je ka yi tunani a kai. Ko dai ki zance ki je ki yi tunani a kai. Tunda na sanar da ke cewa idan na je na sanar da su Alhaji ba za su bari mutum auren mu. Ka san cewa ba za su yarda ba shine ka zo gidanmu kenan. Saboda ina son ki shi yasa na zo gidan. Wannan ba so bane ba. So da manufa ka zo guri na. Manufar ba haka ba za ka zo guri na ba. Manufar shi yasa nace ina son ki. Ba dan da wata manufa ba zan daga kafa kula yanzu ba. Amma ba mu magana a tsakanin da ke. Gaskiya Allah ya taimake ni. Wanda ma da ka nuna min kallon kai yanzu. Allah ya isa tsakanin da ke. Allah ya isa. Wallahi. Sa'an nan nake mudi na tsaya a kanka wallahi sallahi Allah sai ya saka Allah ya isa tsada da kai Allah ya isa wallahi Allah ya isa da shi Allah ya isa sani to ni kuma sai na ci mabudina Me ya same ki? Dan birni ne. Wa? Dan birni. Dan birni? Me ya maki? Bakin ce ban ce shi ya turo da iyayensu ba ne da shi kuma ne ya ce mu ba aure ba ne ba a gaban sa ba yanzu. Karatu ne a gaban sa. Dan birnin? Abu kin ga abinda nake gudu abinda zai mana kenan? Abinda zai saka mana da shi kenan dan birnin nan? Abu ya zani haka Allah ya kaddara mana. To neman mudi kuma ai ya zama dole. Neman mudi ya zama dole. Ki haƙuri. Ki haƙuri da wannan kaddara da Allah ya tura mana. Ki haƙuri. To ai Allah ba azzalimin bayi bane. Ubangiji Allah kiyaye. Bai kyauta mana ba. Wallahi tallahi. A'a. Dan tsana. Ya kike? Daga ina ka? Wallahi da makaranta muke. Na yi ta duba ki a makaranta ban gan ki ba. Me yasa baki zo ba? Wallahi na so na tafi tun ɗazu. Allah mu zauna da wallahi na gaji. Lantana ƙawata. Aman ƙawata ina neman ki. Jin dai lafiya. Wallahi lafiya ne ta kawo hakan. Kin san menene na ranar da muka haɗu a kan hanya kike ce mun kin kawo min shawara kan wannan batun ɗan birnin. To saboda shi ne nake neman ki. Gaskiya na gode da shawaran ki. Saboda yanzu na gane wannan ɗan birnin gaskiya ba so na yake ba. Abin da nake gaya miki kenan. Kin ma san menene babban abin tashin hankali? Muna jin ki. Shine Umma ta ce mun ce mishi ya turo. Na faɗa mishi cewa ya turo. Abin da yake ce mun shi yanzu ba aure bane ba a gabansa ko gida ma in yaje za a ce yaro ne bai iya san yin aure ba karatu ne. Na ce mishi a'a ana haɗa aure da karatu ya ce mun a'a so a nasu ba sa haka. Wa shi haka 'yan birnin nan suke. Ai kuma na kaman ya isa aure ko? Ni ma abin da na gani ke na fawo amma wai shi a'a ba haka bane ba. Nikin babban tashin hankali na ma'anan shine mudi da na wacin mutunci da wulakanci ban san yadda zan je in fuskanci mudi ba in ba shi hakuri ba. Gaskiya kin cin mudi mutunci abin da nake gaya miki kenan abu. Wallahi yanzu ina da na sani da na kin ji daukan maganar umma. To yanzu ya za a yi? Shine ban sani ba amma dan Allah ina roƙon ku ko bina da ku taimaka mu ku je wajen mudi ku ba shi hakuri ku ce mishi yayi hakuri ya yafe mu. Kake da mu za mu je. Za mu je. Wallahi sannan ku ƙara sanar mishi ina son shi sosai. Dan Allah ya yi daman ni na san kuɗin nan ne da suka roɗe ki abu. Ki ai kin san mutum na canza kowane lokaci dan adam ne fa. Dan Allah ku taimaka mu kun ji? Ba da za mu nemi To shi. shikenan sai mu yi magana. To ba da. Nagode. To Kawa bye bye.
gashi na Allah yana ta karɓa addu'a na ai kun gani. Allah da birni kai kamar na dai shi na gama dama ai ina gaya miki cewa kina wannan kina to ni ke birni ai gashi na abin da ya biyo miki yanzu. Ina jin ka abokina. Autan kana ji? Na'am. Wata yarinya ce ne gamo da ita. Yarinyar nan ta yi mu. Ya baka je ka same ta ba. Ka san tsoron da nayi? Abin da ya faru da kai da wa alaikas. Ka da yin lafiya. Ya gida. Alhamdulillah. To alhamdulillah ku ne? Wallahi mu ne dama ma muna ta neman ku wallahi. To ma ya. Mu di gurin ka muka zo. Waje na? To kai abokina kai baki. Ga guri ku zauna. To kuma kai da wuri haka za ka wuce? Ka bari man haɗa an jima, ai za mu haɗa a majalisa. To shi kenan ba matsala sai an jima, na gode. Kudi akan maganan abu ne. Na'am. Abu ta ce a baka haƙuri akan abin da ya faru. Da Allah ka yi haƙuri. Ku koma yadda kuke. Gaskiya ne. Amma ni gaskiya yanzu gaba ɗaya ba na ra'ayin soyayya ma gaba ɗaya. Kun san har ga Allah na nuna mata soyayya. To amma daga baya da wani ya zo ta ga ya fi ni kuɗi ya fi ni komi sai ta guje ni. Kuma in mata faɗa mun san bata kyauta ba abin da ta maka. To shine ta ce a baka haƙuri. Da Allah ka yi haƙuri. Gaskiya ni yanzu ba ma na ra'ayin soyayya na ma fitar da soyayya a gabana ni. Saboda me? Sabida gaba ɗaya abin da ta mun ne ban ji daɗi ba wallahi. Ba na so in ƙara shiga soyayya a ƙara maimaita abin da ya faru. To, ke ko ba hakuri ake yi ba idan an ci harkar soyayya ai akan na faruwa ko ba haka bane an rada ce ko? Kai dai haƙuri za ka yi tunda har ta gane na kuskurenta kuma har ta ce a zo a baka haƙuri. Wallahi ita ta turo mu ma wajenka. Gaskiya abin da nake so da ku. Na gode da shawarar da kuka zo min da ita. Amma ku je ku ba ta haƙuri. Yanzu ni ba na ra'ayin soyayya gaba ɗaya. Na riga na wuce wajen. Gaba ɗaya ka san kawo mu ne ba za mu so abin da zai cuce ta ba. Hakuri mun zo mu kuma da har mu muka tago kafin mu muka yi haƙuri. Gaskiya ne kun yi gaskiya. Ni ma a da na yi wannan tunanin amma yanzu ya wuce. Wanda nake so da ku kawai ku je ku ba ta haƙuri. Yanzu na wuce wannan wajen insha Allah ni na daina soyayya ma. To sai an jima. To sai an jima. To shikenan nagode ku gaida gida. Ku gaishe mun da su umma. Mudi?